Sheikh Ustaz Akaramakallahu. Malam tambaya ce da ni, na daina cewa in ga taka tunda Allah ya nufa na ga ta shehu. Malam godiya na zo in maka, jiya wanka na tara a mafarki da shehu ya zo. Kuma malam na ji kana cewa gwiwoyi sun sage, gwiwoyi an sutale muku gwiwoyi, a taka ce a sutale. Billahi lazi in gaya maka, kuma shi ike kai ne wanko ni ida da ni. Malam in gaya maka, malam ba ka san ana cewa sa rai a ci shi ike kawo jin yunwa ba. In ba jiya sai da na ƙoshi hannun ba. Don in gaya maka malam, yanzu dai abin da nake so da kai a cewa shehu kar ya ƙara zuwa sai mun sasanta. Kai kuma na daina cewa Allah isa mu ga taka tunta na ga ta shehu wallahi. To alhamdulillah, wato muridai da fatan an fahimci wannan tambaya. Shehiya ta ce bayyanar shehu a gare ta a daren jiya a mafarki ya barta da yin wanka guda 9. Wato abinda wannan baiwar Allah bata gane ba a cikin wannan faruwa shine ita ce take ganin kaman a mafarki ne, amma shehu ya bayyana a gare ta ne a zahiri. Ya bayyana a zahiri. Shehu ya zo mata ne fin ru'ya, wato a cikin mafarki. Allahu akbar. Wato shehu ya zo mata a ru'ya. Sa rai da ci shi ke kawo yunwa. Sa rai da ci shi ke kawo yunwa. Amma shekiya ta ce ita ta ƙoshi har wuya, ma'ana har unuki. Har unuki. Allahu akbar. Wato da ɗai dama ba a sa rai da ci in dai daga wurin shehu ne kuma a ji yunwa. Idan ka ji an sa rai da ci kuma an ji yunwa, to ba daga shehu ba ne. Amma in ka sa rai da ci ga shehu, to ka yi wa yunwa bai. Kun yi ban kwana ahlan wa sahlan kai da yunwa. To abinda muke so, gaba na biyu da muke so wannan baiwa Allah ta fata ke. So wannan luɗufi ne aka yi mata da karamci da girmamawa na wannan wanka da ta yi da shehu ya ƙaddaman mata har sau 9. Allah ya ba ta ikon ɗaukan na gaba. Saboda gaba kuma, wato shi shehu yana abin da ake ce ma al-ihsan, yana kyautatawa. Wato idan abin makaminsa ya zama 9 ne, to idan ya zo zuwa na 2, wato ya yi raji'i, ya mata raji'i, to zai koma ya nunnunka ya sake nunkawa. An gane? To yadda shehu yake kaddama kenan ga mutane, ga muridai da awam, musamman annisa, kuma annisa'un alharijawiyya. Kamar da ita wannan baiwar Allah wanda damun daura ta a wannan maqam na babbar shehiya da ta kai khutubci a cikin wannan, amma ta yi tafakkuri, ta ce ta yafe shehu ya baiwa wasu, a baiwa 'yan baya su samu, domin ita ta samu. Shehu ya ziyarce ta kuma ya bata. Alhamdulillah, muna taya ki murna.